an ɗauki ran annabi yana tallafe, Allahu akbar, annabi yana tallafa a hannunta haka. A lokacin ya shiga cikin gargara, baki ya ɗinke ba magana, sai ɗan uwanta ya shigo da aswaki, sai ta ga annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yana sha'awa, sai ta fahimci yana sha'awar aswakin, sai ta karba, sai ta gutsura, sai ta tauna da ya laushi, sai ta sanya mishi a baki, ya yi aswaki ya goge bakin shi. Kaga ita ma Aisha fatina ce, rashin lafiya ya kai rashin lafiya, ba zai iya magana ba, amma da aka shigo da aswaki da ta ga ya kwallara ido yana kallo, sai ta fahimci yana so, amma ba zai iya magana ba, sai ta karba, sai ta gutsura, ta tauna, sai da ya laushi, sai ta sa mai a baki. Yana gama aswaki sai ta ji da yana cewa ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. Allah na zaɓi taho gurinka, Allah na zaɓi taho gurinka. Shikenan daga nan sai ya cika sallallahu alaihi wa sallam. Aka zo aka kwantar da shi akan gadan, aka jawo thawbu hibra, wani bargo haka sakakke aka lullube shi. To shine bayan duk da gama wannan shawara cewa za a rufe shi, sai aka zo aka ɗage shi, aka cire gadan, aka haka kabari a nan tsakiyar ɗakin aka rufe shi sallallahu alaihi wa sallam. Tun daga sanda aka rufe shi a wannan ɗaki, sai a sayyida Aisha sai ta samu wani ɗaki a cikin gidan, sai aka rufe wannan ɗaki. In kaga an buɗe sun zo ziyarar shi ne su yi mishi ainihin sallama da salati. Saboda haka kaga kenan a ina aka rufe shi, a cikin gidan shi, a ɗakin matar shi, ba a cikin masallaci ba. To da tafiya ta tafiya, ana nan Abubakar ne Siddiq ya kwanta ya rasu, sai aka zo aka rufe shi daga bangaren kafafuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma yamma da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su malamai Hausawa suka ce wai dalilin da yasa Bahaushe ke kiran Abubakar garba ke, ai kubida Abubakrin garban nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ai an rufe Abubakar ne yamma da ainihin annabi, shi yasa sai a ce wa Abubakar garba. Wannan malaman Hausa ne suka faɗa mana a karatun tsoro, ko haka ne ko ba haka ba dai, gashi nan dai haka suka rakkaba, wallahu almusta'an. Me ya biyo baya? Ana nan sai wurin da ya rage na mutum guda ne, a sayyida Aisha ta aje wa kanta. Ran da Umar ya samu wannan musiba ta an yanke shi, tabbatar mutuwa zai yi, to burin shi, kwaɗayin shi shine a rufe shi